manufar haɗuwarmu ita ce mu ƙara wa juna sani kuma mu nemi ƙarin fahimta akan wata matsala da take yawan shi mana tuwo a ƙwarya kuma muke yawan tambaya da bincike koyaushe a kanta. Ba mu gushe ba har yanzu dukkanmu muna neman ilimi da ƙarin sani a kanta. Muke bukatar a yanzu mu ƙara tattaunawa da juna kuma mu ƙara fahimtar wannan matsala wadda ta shafe mu kuma ta shafe al'ummar da muke jagoranta. Ita ce matsalar aljam'u bayna salatayn min ajli al-matar, haɗa salloli guda biyu da jam'i tsakanin sallah da sallah sakamakon uzuri na ruwan sama. Wannan matsala ce mai matukar muhimmanci, musamman ganin wannan lokaci da damuna ta fara, an fara samun albarkar ruwan sama, kuma kowace shekara wannan matsala tana maimaituwa, saboda koyaushe idan damuna ta zo mun dinga jin tambayoyi kenan, kuma mu ma da kanmu muna ganin yadda muke shiga cikin wannan matsala da kuma neman ƙarin bayani akan a yaushe dace a haɗa sallah, a yaushe ne kuma bai dace a haɗa sallah ba, musamman kuma ganin cewa akwai saɓani tsakanin malaman fikihu akan wannan matsala ta haɗa sallah. Wani uzuri da wani uzuri ne ya kai a haɗa sallah, wanne ne bai kai a haɗa sallah ba. Sannan kuma mu ma a tsakaninmu ana samun saɓani tsakanin limami da limami, sannan tsakanin mamu da mamu ko tsakanin mamu da limaminsu. Wani uzurin ne ya kai abinda za a iya haɗa sallah a kai, wanne ne kuma wanda bai kai abinda za a iya haɗa sallah a kai ba. Sannan kuma a yayin da aka samu wannan saɓani ta yaya za a yi a warware, saboda dukkanmu muna bukata mu gudu tare mu tsira tare. Mun zaɓi wannan lokaci saboda ya dace tun da yana da faɗi da za mu tattauna in ɗan faɗi ɗan abin da na sani kuma abin da ya iya zuwa ƙwaƙwalwata, sannan ku kuma a cikin ƙarin bayanin ku da sharhin ku da ko kuma tambayoyi mu iya samun sauran matsalolin su ƙara fitowa. Hakika muna matuƙar buƙatar wannan ilimi saboda mu rage yawan samun saɓani a tsakaninmu da mamunmu mu limamai, ko kuma tsakaninmu mu limaman tsakaninmu da juna akan matsalar haɗa sallah. Don haka ba tare da doguwar muƙaddima ba zan shiga kai tsaye cikin wannan matsala ta aljam'u bainas salatai. Nasta'inu billah. Asali sallah Allah maɗaukakin sarki ya ɗora ne akan ayita akan lokacinta, wannan shine asali. Haɗa sallah a lokaci guda ba asali ba ne, ruksa ce wadda sai dalili ya jawo kafin a yi amfani da ita. Abinda ake nufi da ruksa shine sauƙi da rangwame. Sauƙi da rangwame kuwa wanda ke mabukaci, wanda ke cikin halin bukata shi ke nema a yi masa rangwame. Amma kishiyar ruksa ita ce al'azima, ita ce yadda hukunci yake na dole. Idan ka ba da naira 500 a baka kwanan shinkafa ɗaya, wannan kwanan shinkafa ɗayan shine abin da ka cancanta. Idan aka yi maka gyara, aka ɗiba, aka ƙara maka, wannan sauƙi ne, baya cikin kuɗinka. Asalin kuɗinka ba abin da ya saya in banda kwanon da aka auna aka zuba nan. Duk abin da mai saida mai awo ya ɗiba da hannunsa ko da kwano ya yafa maka, ba za ka iya rigima don ba a yafa maka ba, don baya cikin kuɗinka. Wannan shine al'azima. Idan ka auri mace, babanta bayan an ɗaura aure sai ya kawo maka ita ba tare da ya mata kayan gara ba, baka da daman da zaka ce ai ba a maka kayan gara ba, ko ka mai da ita ka ce an kawo ta akwai tawayan da dole sai an maka ciko, saboda lokacin da aka yi shaida da ka bada sadaki wa mutum din ka bayar da kayanta. Don haka duk abin da babanta ya saya maka na kayan gara, wannan taimako ne, baya cikin cinikinka. Idan mai a daidaita sahu ko ɗan a caɓa ya ɗauke ka kace da shi zai kai ka wunti, kowa san wunti a nan Bauchi daga nan Yalwa, sai ya ɗauke ka sai ya kai ka
daidai inda za a ce nan ne kofar wunti ya gama, sai ka ce a'a cikin kasuwa nake nufi, wannan gyara ne. Inda za ku je kotu shi ya fi ka gaskiya tunda ya kawo ka wunti kace, amma wuntin a kofar wani gida, a kofar wani shago, a daidai gidan mai ko a ciki, wannan duka sai in ya ga dama ya maka. Wannan shine bambanci tsakanin azima da ruksa. Azima ita ce Allah ya ce ayi sallar magariba a lokacin magariba, ya ce ayi sallar isha a lokacin isha, amma sai Allah madaukakin sarki a ganin damansa ya ba da dama akan ana iya baka sauki a maka ragi. Idan kana da uzurin da kake bukatar a matso maka da sallar isha ta dawo lokacin magariba, ko a ɗaga maka magaribar a kai ta lokacin isha, ko a matso maka da la'asar ta dawo ƙasa lokacin azahar, ko a ɗaga azahar din a matsa da ita gaba lokacin la'asar, wannan duka gyara ne, ruksa ce, sai in ka cancanta da dalili kafin a baka. Na fata mun fahimci bambancin azima da ruksa. Don haka salloli guda biyar ɗin nan dukkan su azima a kansu shine kar mu yi su sai a lokacin da Allah ya ce a yi. Mun san lokutan sallah da annabi sallallahu alaihi wasallama ya keta wa kowace sallah a cikin hadisin da Jibrilu alaihi salam ya zo ya nuna masa lokacin sallah tsakanin azahar da la'asar zuwa magariba zuwa isha zuwa asuba, ya ce mata wannan shine lokacin sallah. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa idza kuma annantum fa aqimus salah, in dai ana zaman lafiya ana kwanciyar hankali to a cika sallah a yadda take a aziman ta, kar ku nemi ragi. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, lallai ita sallah akan mu'minai rubutaccen abu ne na kayyadajjen lokaci. Don haka duk wanda ya yi wata sallah a lokacin wata sallar ba ta yi ba. Duk lokacin da mutum ya ɗauki wata sallar ya kai ta lokacin wata ba tare da dalili na shari'a ba, to ya saba wa wannan aya da tace inna sala kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kowa ya san wannan. Don haka ba kwa jin ladan ya kira sallar asuba sai asuba ta yi. Idan ka ji an kira sallar azhar din kadai za a yi, ba a yin la'asar sai an zo an mata kiran sallar ta. Haka za a yi magariba duk da tsakaninta da isha ba yawa, amma dole a jira har sai lokacin sallar isha yayi kafin a yi. Wannan shine asali. Don haka ka'ida ta farko da kowa a cikinmu ya kamata ya tashi da ita a nan shine a matsayinka na liman, Allah bai kora maka dole ka haɗa wa mutane sallah ba. A matsayinka na ladan, Allah bai kora maka azima cewa in an yi magariba ka ce a tashi a haɗa ba. Abinda Allah ya kora maka shine ka kira sallar magariba, idan isha ta zo ka kira sallar isha. Amma idan lokacin isha bai yi ba, Allah bai kora maka ka jawo sallar isha a yi jam'i ba, sai in an cika sharuɗan da yake sa a yi jam'in tsakanin magariba da isha. Ina fata mu fahimci wannan da kyau. Don haka idan aka samu dalilin da zai sa a haɗa sallah, sai liman ya ce ba zai haɗa ba, to yana da wannan damar, saboda shi ne monitan sallah kuma shi ne Allah ya bashi mabuɗin sallah. Idan liman da ladan suka ce ga ruwa amma fa su ba su ga dalilin da zai sa a haɗa ba, to kai baka isa baka ce sai an haɗa, ka yi musu da liman, saboda asalin ta ruksa ce ba azima ba. Ina fata kowa ya fara tashi da wannan. Ruksa ita ce arha ta gyaran da na yi magana a lokacin da ka yi awo. Za a yi rigima da mai sai da kaya don bai maka ƙarin gyara ba? Ba za a yi rigima da shi ba. Mai sai da yadi za ka sai yadi uku, sai zama yadi uku ne amma akwai mita ɗaya ya ƙaru, sai ce wannan mitan zai cire ya baka mita ukun ka da ka saya. Ka isa ka yi rigima akan wannan mitar, ba haka bane. Idan ya ce ya bar maka haka, wannan fa biha wa ni'mat. Don haka ku fahimci cewa hada sallah tsakanin magariba da isha ko azhar da la'asar haƙƙi ne da Allah ya ɗora shi, wanda liman zai yi duba ya ga cewa ya cancanta a haɗa ko bai cancanta ba. Idan liman bai ga dama ba, baka da daman da zaka ce dole a yi, saboda rufsa ce ba azima ba. Amma kana da daman da zaka yi wa liman tawaye. Idan liman ya ce an yi magariba babu wani dalili, sai ya ce ba za a dawo isha ba a haɗa, to kana daman da zaka yi tawaye saboda azima yake so ya hana. Amma idan yana so ya hana rufsa, baka da daman da zaka sa baki. Ina fata jama'a mun fahimta. Don haka a ba wa limamai yancin su na cewa su za su yanke za a haɗa sallah ko ba za a haɗa ba. Kai kuma liman, kar ka zama liman kuma ka zama mamu a lokaci guda. Za a haɗa sallah kuma kana tambayar mamu mu haɗa ne? To waye liman din? Kai ne mai yanke hukunci. Idan ka gane wannan karatun, lokacin da za a haɗa ka tashi a haɗa, wanda bai gamsu ba in ya ga dama kar ya bi ka,
kuma don wani bai bi ka lokacin hada sallah ba karka ji haushi saboda ruksa ce ba azima ba. Ya auni kwano ɗaya sai ka bashi, sai ka zo za ka masa gyara sai ya ce bana bukata, sai ka fishi don bai karɓi gyara ba. Za ka da daga cikin limamai sukan ji haushi saboda ya ga an zo hada sallah sai wani ya fita, karka ji haushinsa, gyara ne za ka masa ya ce baya so. Jama'a an fahimta? Wannan shine wato tukuici na farko da za mu tashi da shi, fahimtar bambanci tsakanin ruksa da azima. To mece ce ruksa wajen hada sallah? Ruksa wajen hada sallah shine akwai dalilai na uzuri na dan adam da suke iya sa Allah ya bawa mutane rangwame akan sallah dangane da wannan azima ta lokaci, cewa sai a lokaci kaza a yi azhar, sai lokaci kaza a yi la'asar, haka magariba da isha. Muna da salloli guda biyar. Waɗannan salloli guda biyar ɗin Allah ya ba da dama idan akwai dalili, salloli da suke da alaƙa da juna ana iya haɗa su. Sallolin da suke da alaƙa da juna su ne irin waɗanda Allah ya nuna su makwabtan juna ne. Allah ya nuna azahar da la'asar makwabta ne. Allah ya nuna magariba da isha makwabta ne. Shi yasa ana iya samun haɗa sallah idan bukata ta kai tsakanin magariba da isha, amma ba a samu tsakanin isha da asuba, duk da cewa daga isha sai asuba. Ba a samu tsakanin asuba da azahar, duk da cewa daga asuba sai azahar. Don haka ita asuba tana zaman kanta, ba ta haɗuwa da ta bayanta, ba ta haɗuwa da ta gabanta. In banda ita da aka ware, azahar tana makwabtaka da la'asar, don haka ana iya haɗa su idan akwai bukata. Magariba tana da makwabtaka da isha, don haka ana iya haɗa su idan akwai bukata. Dalili akan wannan shine Allah madaukakin sarki ya haɗa su sau uku a cikin Alƙur'ani. Bayan ya raba kowace sallah ya ce inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, sai kuma ya haɗa guda biyu sau biyu, ya raba ɗaya, yayi haka har sau uku. Allah ya ce wa aqimis salata liduluki shamsi wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl innal hasanat yuzhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ya faɗi haka a suratul hud. Sai ne ce wa aqimis salah liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Yayi haka a cikin suratul isra, sannan a ƙarshe kuma ya hada su a cikin suratul insan. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. waɗannan wurare guda uku shine inda Allah ya haɗa salloli guda biyu sau biyu a wuri guda, asuba kuma ya raba ta. Allah ya ce wa aqimis salata, ka tsai da sallah tarafayin nahar, a gefen wuni guda biyu. Gefen wuni guda biyu shine gefen farko da gefen ƙarshe. Gefen farko shine gefen da rana take ta ɓangaren gabar. Gefe na biyu shine lokacin da rana take ɓangaren yamma. Gefe na farko tun daga fitowa rana zuwa tsakiyarta, wannan gefen farko ne, shine Allah ya ce tsaraf na farko kenan. Don haka da sallar azhar tsarafayin nahar wa zulafan min al-layl, yawa da gefen farko shine sallar asubahi da sallar azhar. Wayannan sallolin guda biyu su suke bangaren gefen farko. Tarafayin nahari wa zulafan min al-layl. Tarafayin nahar, taraf na farko shine azhar da la'asar. Azhar da la'asar suna gefen farko saboda su suna gefen wato kafin rana ta faɗi. Wa zulafan min da kuma gefe na biyu shine bayan rana ta faɗi. Wa zulafan min al-layl shi kuma wato a lokacin dare shine wanda ya hada sallar isha'i da sallar magriba. To salloli guda biyu da suke taraf na farko da taraf na biyu shine sallar azhar da sallar la'asar. Allah ya hada su a wuri guda, wanda yake nuna dalili yana iya sa a hada su. Zulafan min al-layl lokacin dare guda biyu, lokacin dare kuma ana da sallah biyu bayan rana ta faɗi, shine magariba da isha, su ma Allah ya hada su. Don haka tunda bai ware ba, ashe ana iya hada su tare kenan, tunda dukan su sallan dare ne. Yana cikin suratul isra, aqimis salata liduluki shams, ka tsayi da sallah liduluki shams ai ila zawali shams,
zuwa lokacin da rana za ta yi zawali, ila ghasaqil layl da kuma wato lokacin da dare ya fara, lokacin duhun dare kenan. Kaga sallar da take farawa daga duluku sham, lokacin da rana ta yi zawali, ita ce azhar. To sai bai faɗi la'asar ba, saboda azhar da la'asar hukuncin su ɗaya kenan. Ila ghasaqil layl zuwa duhun dare, duhun dare ko sallar isha ne, bai faɗi magariba ba saboda tare suke. Sai nuna cewa akwai dalilin da zai iya sa a haɗa magariba da isha, akwai dalilin da zai iya sa a haɗa azhar da la'asar. Amma asuba sai ya ware ta, yace wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sannan wuri na uku shine na suratul insan, wa dhkur isma rabbika bukratan wa asila, ka ambaci sunan ubangijinka da safe da yamma. Kaga safe sallar asuba, da yamma kuma bayan rana ta yi zawali ga azhar ga la'asar, su ke ya bar su anan. Sai sallar isha kuma wa minal layli, sai dare yayi fasjud lahu wa sabihu laylan tawila, sai hada magariba da isha a wurin. Wannan ya nuna cewa magariba da isha suna da hukunci daya, azhar da la'asar suna da hukunci daya, asuba tana da hukuncin ta daban. Haka waɗannan ayoyi su ne waɗanda suke ishara da cewa hada sallah tsakanin azhar da la'asar da kuma da magariba da isha suna da asali a musulunci. To menene uzurin da yake iya sa a hada sallah? Uzurin da suke sa a hada sallah sun kasu kashi biyu. Akwai wanda malamai suka yi ijma'i a kansa, akwai wanda malamai suka yi sabani. Wanda malamai suka yi ijma'i a kansa guda ɗaya ne, ba wanda ya sabani. Wanda malamai suka saba kuma guda shida ne. Haka bari mu je su gaba ɗaya. Wanda malamai suka yi ijma'i a kai ba wanda ya saba, shine hada azhar da la'asar idan an je arfa, da hada magariba da isha idan an gama arfa an je muzdalifa. Amma wannan ya shafi mai aikin hajji ne kadai. Wannan babu malamin da ya saba, saboda ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je arfa, kafin ma ya shiga filin arfan sai da ya tsaya yayi azhar da la'asar dinsa. Wannan sallar da yayi sunanta jam'u taqdim, shine ka ɗauko sallar la'asar ka matso da ita baya, sai ka yi ta a farkon lokacin azhar. Kowa ya san da rana karfe 12:30 zuwa 1, kowa ya san lokacin azhar ne, amma la'asar ba ta yi ba. Sai aka ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi azhar da la'asar duka tare. Wannan sai zama sunna ce muttaba'a, dukkan malamai ba wanda ya sabani akai. Shi yasa duk wanda ya je aikin hajji ba za ka ga an samu sabanin mazhabobi. Yan mazhaban da suka fito daga Asia masu bin mazhaban Hanabila, da mu da muka fito daga Afirka masu bin mazhaban Malikiya, da waɗanda suka fito daga waɗansu ƙasashen Laraba masu bin mazhabar Shafi'iyya, da waɗanda suka fito daga ƙasashen Gulf masu bin mazhaban Hanabila, kaga an yi sabani an ce waɗannan su yi sallan su mu daga baya zamu yi ba, duk tare ake yi, saboda kowa ya yarda da wannan azhar da la'asar kafin a fara arfa. Bayan an gama arfa kuma ba za a yi magariba ba, sai a yi jam'u ta'khir, ita ce a daga magariba a kai ta can gaba, sai an shiga lokacin isha an je tsakiyar dare kafin a yi. Shi yasa za a bar filin arfa, ba za a yi magariba ba, sai a yi ta tafiya sai an je muzdalifa. Ta yiwu ba za ka isa ba ma sai da tsakar dare, amma dai duk da haka ba za ka yi isha ba, sai ka isa sai ka tsaya sai ka yi magariba da isha. Wannan shine jam'u ta'khir. Daga baya kuma a yi asuba. Wannan shine wanda duk malamai ba su yi sabani a kai ba. Jama'a an fahimta? Idan ka hada da wannan da sauran guda shida da za mu faɗa, guda nawa kenan? Guda 7. Don haka wannan ba a yi saɓani a kai ba. Sauran waɗanda aka yi saɓani a kansu su 6 ne. Ga su kamar haka. Na farko as-safar, halin tafiya. Duk wanda yake halin tafiya, malamai jumhuri mafi yawa sun ce ya halatta ya hada azhar da la'asar, ya halatta ya hada magariba da isha. Wannan halaccin ya shafi sallar da mutum zai hada a lokacin azahar din, yana fita daga garinsu idan ya daina ganin gine-ginen garinsu to ya shiga sunan matafi. Amma ba zai fara daga gidan man garinsu ba, ba zai fara daga gidansa ko daga masallacinsu ba, sai ya fita a garin. In zai yi sallah a garinsu to sallar yanzu kadai zai yi, ba zai hada ba. Amma yana fita daga garinsu, ya daina ganin gine-ginensu, ya kama hanya, to duk inda ya tsaya, idan dai azahar ta yi sai ya azahar da la'asar, idan magariba ta yi sai ya magariba da isha. Wannan shine jam'u taqdim. Idan ya ga dama sai ya ci gaba da tafiya, sai an shiga la'asar, sai an yi nisa, duk bai laifi ba.
da ya saba yin la'asar karfe 4, ya saba yin azhar karfe 1, sai bai yi azhar din ba sai da karfe 4 yayi bai yi laifi ba, sai bai yi azhar da la'asar din ba sai da 5 ta yi bai yi laifi ba, sai bai yi la'asar din ya barta sai 4 ba sai yi tun karfe 1 duk bai laifi ba. Kai dai ya hada tsakanin azhar da la'asar yana da ɗayan uku, ko yayi jam'u taqdim shine yayi a farkon lokacin azhar, ko yayi jam'u ta'khir shine yayi a gaban lokacin la'asar, ko yayi jam'u suri ya hada su a tsakiya daidai azhar tana karewa la'asar za ta fara sai yayi a lokacin, magariba za ta fita isha za ta shiga sai yayi a lokacin. Wannan shine jam'u suri. Duk wannan mutum ya ga dama yayi anan yayi. Jama'a an fahimta? Dalili akan wannan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare yarda gare shi, yana cikin sahih Muslim. Yace annabi sallallahu alaihi wasallama mun yi tafiya da shi zuwa tafiyar Tabuka, tunda muka bar Madina har muka je Tabuka har muka dawo yana hada azhar da la'asar, yana hada magariba da isha. Da aka je Tabuka kuma an yi zaman kusan wata 2, sai zamana a cikin halin tafiya idan kana tafiya zaka iya hada sallah tsakanin azhar da la'asar, zaka iya hada magariba da isha. Dukkan waɗannan malaman guda uku da malikiya da shafi'iyya da hanabila sun yarda da wannan. Idan ka isa garin kuma da zaka je ka riga ka isa kana matsayin bako, to a mazhabar malikiya ba za ka ci gaba da hada sallah ba, amma kana da daman da za ka yi kasaru matukar tafiyar ba ta wuce kwana 4 ba. Ana fahimta ko? Da su da mazhaban jumhur din za ka iya, amma hada sallah a lokaci guda a'a ba za ka hada ba a malikiya, sai dai idan kana ala zahri sai idan akan hanya take, za ka je Kano ka tsaya a kafin madaki ko a Ningi ko a Babaldu ko a ina baka isa Kano ba, to idan ka tsaya sai ka hada azhar da la'asar. Amma idan ka riga ka isa to sai dai ka yi azhar a lokacinta ka yi la'asar a lokacinta. Wannan shine mazhaban malikiya. Amma sauran kuma cikin waɗanda suka yarda a yi jam'i yayin tafiya suka ce ko da ka isa garin kullama jazal qasru jazal jam'u, duk inda ya halatta a yi kasaru to kuma ya halatta a hada sallah. Dalili shine wannan hadisin na Jabir, saboda ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Tabuka har ya dawo yana kasaru, da aka je Tabuka kuma ya zauna ba yana zuwa ya juyo ba, kaga zaman sa a can kusan wata 2 yana kasaru saboda ya je wani asamin ne bai gama ba. To wannan matabar ta fi karfi a maganar hada sallah. Don haka duk wanda yake matafiyi yana iya hada sallah tsakanin azhar da la'asar, yana iya hada sallah tsakanin magariba da isha, amma sai matafiyi kadai ko kuma wanda ya je tafiyar yana bako yana jiran juyawa ne, ya je wani asamin ne ya gama ya jiyo. Amma wanda ya je zama ba zai iya kasaru ba kuma ba zai iya jam'i ba. Shi yasa nake faɗa duk wanda ya tafi makaranta a wani gari, an tura shi makaranta ko ta addini ko ta boko, ko wanda yake aikin gwamnati sai aka masa transfer aka kai shi wani gari, ko wanda ya tafi wani abin da ya je zai zauna zai kai shekara ko makamanci haka, kamar wanda ya je NYSC, wannan duka ba za su yi jam'i ba kuma ba za su yi kasaru ba saboda sun je zama ne. Amma wanda ya je wani aiki na asamin za a gama gobe jibi ko za a yi wata 1 ya gama abin da zai iya dawo, ba zama ya je yi ba, wannan zai iya kasaru kuma zai iya jam'i saboda wannan hadisi na Jabir. Jama'a an fahimta? Sai mu je na gaba, ba akan tafiya muke ba shi yasa ba za mu tsawaita ba. Abu na biyu da yake halatta a hada sallah in ji jumhurin malamai banda wannan shine alkhawf, tsoro. Alkhawf, tsoro. Tsoro shine zama na fargaba wanda yake sa kowace sallah za ka yi a cikin ɗarɗar za ka yi ta. Kana tsoro akan ranka, kana tsoro akan dukiyarka, kana tsoro akan mutuncinka na iyalinka. Za a iya farmaka ko za a iya farma dukiyarka ko za a iya farma iyalinka, sai zama kana bukatar ka zauna a gida ka yi kiwo, ka yi gadi, ka kula. Sawa'un a halin tafiya ake ko a zaman gida. Idan a halin tafiya ake, mun riga mun ji maganar tafiya, yanzu don haka muna magana akan mai zaman gida amma yana cikin tsoro, shin yana iya hada sallah ko ba zai iya hadawa ba? To wannan shi ma jumhurin malamai sun ce ana iya hada sallah saboda tsoro. Jama'a mun fahimta? Tsoro ya kama da irin mutanen da suke garuruwan da ake kidnapping, sai suna jin ko mutumin da aka aiko masa da wasiƙa cewa muna zuwa, kaga wannan mutum bai da nutsuwa, ko shi yana bukata yana kusa da iyalansa, yana kusa da shagonsa,
yana kusa da gonarka. To a halin da mutum yake cikin wannan, ko kuma ana jin tsoron za a kawo muku hari wasu abokan gaba, ko za a yi wani hargitsi da zai sa a kawo muku farmaki, sai kuna jin tsoron duk da a gidanku kuke ba a halin tafiya ba, idan kuka fito sallar magariba kuka dawo kuka sake fita isha, za a iya ɗaukan damar cewa kun fita, za a iya kai muku hari. Don haka ana so ku rika zama a kusa da gida. To wannan zai yana cikin abin da zai sa idan an zo magariba kawai sai a yi magariba a yi isha sai a koma sai a ci gaba da kula da gida. Wannan shi ne dalilin kawo. Ana fahimta ko? Yana daga cikin dalili na kawo shine gwamnati ta hana ku fita, kamar a sa muku kafin a ce da ku daga karfe 7 ko daga karfe 6 ba za ku fita ba, magariba kuma ta yi daidai karfe 6 sai kuka zo. Idan ka ce za ka fito isha zai iya sa a kama ka ko a taɓa mutuncinka. To wannan zai iya sa a baku dama da kuka haɗun nan sai ku yi magariba da isha sai ku koma, saboda wannan wani hali ne na wucin gadi ba zai dawwama ba. Don haka ku yi yau gobe jibi kafin wannan matsalar ta kau, kuna iya haɗa sallah idan waɗanda suka zo masallaci, amma kai ba za ka haɗa a gida ba. Ina fata ana fahimta. Waɗanda suka samu zuwa masallaci saboda an yi ne don samun uzurin dawowa masallaci ba zai yiwu ba, to shi yasa sai aka ce tunda kun zo masallaci da magariba sai ku yi magariba ku yi isha sai kowa ya koma. Amma idan abin yana da saukin da ba za a hana mutane zuwa sallah ba, to wannan ba za ku haɗa sallah ba, sai a koma kan azima kar a shiga rukhsa. Mun faɗi dalili nawa? 2. Menene dalili akan wannan? Shine hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yarda gare shi, da yace wata rana, hadisin yana cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi azhar da la'akar tare, sannan yayi magariba da isha tare, sai ce min ghairi khawfin wala safar, ba tare da tsoro ba ko ba tare da tafiya ba. Sai aka ce ko dama in ana tsoro ashe yana hadawa ke. Shi Abdullahi bin Abbas yace yau kan na ga ya hada ma ba tsoron kuma ba tafiya. Kaga ba wanda zai ce da yace wala safar, kowa ya san dama yana hadawa fi safar, to me ya kawo fi khawf? Dalla ala annahu kana yajma'u fil khawf, ashe yana haɗawa idan ana tsoro. Don haka wannan shine dalili cewa ya halatta a haɗa sallah idan akwai tsoro. Dalili na uku da yake iya sa a haɗa sallah tsakanin magariba da isha ko tsakanin azhar da la'asar shine rashin lafiya, ciwo. Wannan shine mazhabar Hanabila da kuma mazhabar wato Shafi'iyya. Malikiya ba su yarda da wannan ba. Ana haɗa sallah saboda rashin lafiya. Menene rashin lafiya? Rashin lafiya shine ciwon da idan mutum ya tashi yayin sallah da ƙyar zai yi. Ta yana iya sallah a tsaye amma sai jinginu. Idan yayin sallar yana dogaro saboda wato yana jinjiri ko da ƙyar yake tashi, ko kuma sallar a zaune zai yi, ko kuma sallar in ya zo ma baya iya sujada sai dai ya duka haka ya tashi da kyar. Ana fahimta? To wannan mutum yana da lalurar da yake da bukatar koyaushe yana kwance. To idan aka ɗaga shi yayi magariba, an jima bayan awa ɗaya ku sake ɗaga shi yayi isha, akwai wahala. Allah ko ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, addinin Allah ba tsanani. Don haka da ya tashi yayi magariba sai ku ce daure kai isha kawai ya wuce maka. Kuna fahimtar wannan? Wannan mutum zai iya hada magariba da isha, zai iya hada azhar da la'asar, amma ba kowane marar lafiya ba. Marar lafiyan da idan ya tashi zai yi sallar da ƙyar zai yi ɗaya, to yaushe zaka ce yayi yanzu daga baya sake yin wani, ya daure yayi duka biyun kawai ya huta abinsa. Jama'a an fahimta? Wannan shine aljam'u bi uzril marad. Menene dalili akan wannan? Dalili akan ta shine kiyasi. Tunda aka yarda matafiyi aka bashi dama ya hada sallah, mai tsoro aka bashi dama ya hada sallah. Waɗannan saboda shi matafiyi lalurar da take jikinsa ta yiwu ma baka ganin ta, amma aka yarda yayi. Mai tsoro kuma yana jin tsoron kan laluran ta same shi ne bata riga ta zo ba, to ina kuma ga wanda shi laluran ma a cikin ta yake. Wannan shine qiyasul aula. Idan ka yarda matafiyi yayi jam'i, ka yarda mai tsoro yayi jam'i, to ya ba za ka yarda marar lafiya yayi jam'i ba? Wa ya fi lalura tsakanin mai tsoro da marar lafiya? Ai marar lafiya ya fi.
saboda haka wannan kiyasi ne shi ake ce masa kiyasul aula, wanda yana daga cikin akwa daga cikin dalilai na kiyasi. don haka ana iya haɗa sallah saboda rashin lafiya. Na faɗi guda nawa? Guda uku kenan. Na hudu shine lalurar wato mai jinin istihala da kuma lalurar mai salat. Jinin istihala shine jinin da yake zuba wa mace bayan ta gama haila sai jinin ya zarce. Wannan jini ba na al'ada bane da ta saba, jinin ciwo ne. Ta gama hailarta kwana 5 ko 6 ko 7 sai jini ya ci gaba, kwana 10, 11, 15 tana ta jini. Haka kuma mai salat shine mai ciwon yoyon fitsari ko mai ciwon yoyon iska, wanda koyaushe alolansa tana karewa, yana fara alola kafin ya ba alolan mata kare. To wannan ya za ka yi da shi? Haka mai istihala koyaushe jini yana zuba. To waɗanda suke da irin wannan lalurar ya halatta su haɗa sallah, ko da a yanzu baya jin rashin lafiya, domin in yana cikin rashin lafiya mun gama da maganarsa. Amma fitsari yana zuba, lafiyarsa kalau, sai dai koyaushe fitsari yana diga, koyaushe yana fitar da iska, baya iya tsayawa, baya iya rikewa koyaushe. Wannan shine lalura na istihala wa ma yulhaqu biha, da wanda ake hada shi da shi shine mai ciwon salat. Wannan malaman Hanabila sun ce tana iya hada sallah. Malikiya ba su yarda da wannan ba, sauran malamai ba su yarda da wannan ba. Amma waɗanda suka ce ya halatta mai istihala ta hada sallah, dalilin su yafi karfi don suna da hadisi. Hadisi ne a cikin sahih, hadisi ne wanda Imam Ahmad ya ruwaito da Abu Dawud da Tirmidhi, Tirmidhi ya inganta shi daga Hamnatu bintu Jahsh. Ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni fa ina da matsalar jini baya yankewa koyaushe, ya zan yi da sallah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, idan zaki iya to ki wanka daya, sai ki yi azhar a farko, ki matso da la'asar, ki matsa da azhar kadan, ki matso da la'asar kadan, sai ki ba tsakiya. Yace fa in qawiti fagtatili fa in qawiti ala an tagtatili wa tu'ajjili al-'asra wa tu'akhiri adh-dhuhra fa tusallina jami'an faf'ali. Yace in kin ga kina da karfin da zaki iya wanka daya, sai ki matsa da azhar kadan, ki matso da la'asar kadan, sai ki hada kace shine jam'u suri, to ki haka na baki shawara. Kaga nuna ya halatta ta hada azhar da la'asar. Ya sake ce mata in kuma kina da karfin da zaki yi wanka daya, ki hada magariba da isha, amma ki matsa da magariban sai ki matso da isha din shi ma ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata fa in qawiti fa'ali, idan kin ga zaki iya ki, ya nuna cewa ba dole bane, rukhsa ce ba azima bace. Ina fata ana fahimta. Don sannan kuma wankan nan ba dole bane, wankan mai istihala ba wajibi bane. Ina fahimta. Shi yasa Annabi sai ya ce mata fa in qawiti, in kin ga zaki iya. Idan mace ta zo yin tana da istihala kawai ta yi alolanta ta yi sallah yayi, ba dole ta yi wanka ba. Amma idan za ta iya to sai ta rinka yin wanka uku, wanka ɗaya wa asuba, wanka ɗaya wa azhar da la'asar, wanka ɗaya wa magriba da isha. Idan ba za ta iya ba sai ta yi alola kawai, amma tana iya hada azhar da la'asar, tana iya hada magriba da isha, da ita da mai salat. Mun fahimci wannan? Mun gama da na hudu. Na biyar shine wanda ya kamata ya zama na ƙarshe, amma bari in dawo da shi saboda in kai ruwan sama ya zama na ƙarshe, shine al'udhr, uzuri na haka kawai, wanda baya cikin waɗanda muka faɗan nan, kuma baya cikin na shida da za mu faɗa, shine ruwan sama. Bari zan jinkirta shi, bari fara da ruwan sama. Ruwan sama shine na biyar. Ruwan sama kowa ya sani albarka ne, amma wani lokaci yana zama lalura ne, saboda idan yadda ke ka za ka iya mura, idan yadda ke ka ba za ka yi kyan gani ba, kuma kowa in ya ga ana ruwa za ga ana gudu, ana nema a fake. Sannan ruwan sama idan ya sauka akan mutum yana iya bata masa tufafi, ko ya bata masa, ko ya jawo masa wata asara, yana iya marusa gida. Haka waɗannan lalurori sai suka sa ruwa albarka ne, amma akwai jarabawa a ciki. To shine wannan jarabawar tana cikin dalilan da ke sa a ba wa mutum rangwame, a masa rufsa akan azhar da la'asar ko akan magariba da isha, gurgurun sabanin mazhaba. Dalili akan ruwan sama yana iya sa a hada sallah,
shine hadisin Abdullahi dan Abbas Allah ya kare yarda gare shi da babansa, yana cikin sahih Muslim. Zai ma daga cikin malamai masu ruwaito, Imam Malik ya ruwaito shi a cikin Muwatta. Yace wa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra wal 'asra jami'an wal maghriba wal 'isha'a jami'an min bil madinati min ghairi khawfin wala safar. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana sallar azhar da la'asar tare, ya mana sallar magriba da isha tare, sai ce min ghairi khawfin, ba yanayin tsoro ake ciki ba, wala safar kuma ba tafiya. To Imam Malik ibn Anas Allah ya masa rahama a cikin Muwatta sai ce ara zalika fil matar, ina gani ruwan sama yasa ya haka. So da ba ruwan sama ba ya za a ce a gari yake zaune kuma yayi magariba da isha a lokaci guda, yayi azhar da al'asar a lokaci guda, ba haka ya saba ba, to ruwan sama ne yasa. Ina fata an fahimta. Imam Shafi'i ma ya faɗi wannan a cikin al'umma. Kar ku manta mun bar Abu Hanifa tun a farko, shi ba ruwansa ba abinda zai sa a hada sallah sai ne sai arfa. An gane wannan ko? Shi yasa duk wannan karatu da muke yi ba za ka je India kai ba su san shi ba. Ba za ka je Afghanistan kai ba su san shi ba. Ba za ka je Pakistan kai ba su san shi ba. Ba za ka je Bangladesh kai ba su san shi ba. Wayannan duka musulmai ne. Amma saboda suna mazhabar Hanafiya, ba za ka je Turkiya kai ba saboda duk da mazhabar Hanafiya ne, ba su san wannan ba abin da zai sa a hada sallah sai ka zama alhaji. In baka zama alhaji ba har ka mutu ba za ka taba hada sallah ba. Ina fata an fahimta. Yanzu muna cikin mazhabobin mu ne na cikin gida wanda a cikin hadda Malikiya su sun yarda da cewa ana iya hada sallah akan ruwan sama, kamar yadda nace har a cikin Muwatta Imam Malik ya faɗi wannan. An fahimta ko? Dalilin shine wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada kuma an ce ruwan sama ne. To wannan hadisi kuma abu da yake ƙara fassara shi shine yake tabbatar da shine aikin Sayyidina Abubakar da aikin Sayyidina Umar, cewa an ga suna hada sallah idan ana ruwan sama. Kaga ku su suka fi kowa fahimtar aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma su ne suke korawa akan sunnarsa, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. To haka ana hada sallah saboda ruwan sama. An gane wannan ko? Wani irin ruwan sama shine inda malamai suka fara sabani. Waɗansu malamai suka ce ruwan sama kawai, matsar shine ruwan sama da yayyafi da mamakon ruwa da ruwa kamar da bakin ƙwarya, an gane, da ruwa kamar da bakin famfo duk ɗaya ne, da mai ɗiga ɗil in dai ruwan sama ne, min gairi khawfin wala safar ala zalika fi mata. Waɗansu kuma suka ce a'a ba za ka bar mutane haka kawai ba. Me yasa aka ce an ba da rangwame a haɗa sallah saboda ruwan? Ai saboda zai kawo uzuri ne da uzurawa mutane. Suka ce to ai ba kowane ruwa ne yake kawo uzuri ba. Ba kowane ruwa ne yake kawo uzuri ba. To suka sa kaidi. Kaidin da yafi zama tsakiya shine kaidin da malaman Hanabila suka sa, suka ce matsarun ya bullu siyab, ruwan da yake jika tufafi. Ruwan da idan ka fita kafin ka je masallaci rigar ka za ta jika. Amma wanda zai sa rigar ka ba za ta jike ba sai dai a dan jaran kafadan ka kawai ya dan jika ko a ji sanyi a jikinka, wannan bai kai abin da za a haɗa sallah ba. Saboda wannan bai kai laluran da za ta iya sa a ce wanda ya je sallah ya kamu da mura ba. Wanda ya je sallah ya dawo a ganshi wani iri, za a iya ganin dan dalili kaɗan ma a sa a ga kafadan ka ta dan jika ko gashin ka ya tabu. Amma ruwan da zai sa ya jika maka tufafi, wannan shine al-matar wanda yake da kaidi. Ba dole sai ya zama al-matarul ghadir, wato ruwa mamako ko ruwa da bakin ƙwarya ba, a'a, ko da ruwan da ba iska, ko da ruwan da ba tsawa, ko da ruwan da ba kamar da bakin ƙwarya ba, matukar ruwan nan yana iya jika tufafin mutum, to wannan shine zabi'in ruwa. Jama'a an fahimci wannan? Kuma ba dole sai ruwan yana gudu ta yadda in ka shiga, wasu malaman suka ce sai ruwan yana gudu ta yadda in ka shiga zai haɗiye takalminka. Ana fahimta? To amma babu inda yake tsakiya shine wannan al-matarul ladhi yabullu siyab. An fahimci wannan? Don haka ai kowane liman yana da basiran da zai iya gane shin ruwan da ake iya leƙa ta window, wannan ruwan in ban mutum ya fito daga gida zai zo, shin wannan ruwa zai iya jika shi sharaf, ko kuma ruwan nan ba zai jika shi ba, za a ga alamar yayyafi ne a jikinsa. Ina fata an fahimta. Saboda yayyafi hikimar da ta sa ita ce azima ce, Allah ya ce a yi sallar isha a lokacinta.
don haka baka isa ka hana sallah daga azimar ka kawo ta ruksa ba sai kana da dalili. Menene dalilin? Shine wannan da kaga ya tako ya zo masallaci yayi magariba da kyar, idan ya koma haka ba zai fito insha ba saboda yanzu ma ya jike sharaf. To wannan shi yasa in suka zo sai ka hada musu sallah, idan suka koma sun koma kenan. Amma wanda ya fito dan yayi kadan ya taba shi ta yanda da ya fita ma ya tsaya suna hira da wani, kuma bai koma gida da gudu ba ya sace ratsaya wani wuri, wannan ba za a hada sallah ba saboda dama lalurar da ta sa aka ce a hadan ba ta kai ba. ina fata jama'a kuna fahimtar wannan. Da aka tambayi Abdullah bin Abbas cewa me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada sallah a zaman gida ba tafiya ba kuma ba tsoro ba, sai ce arada Allah yuhrija ummatahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ne kar ya tsora wa mutanensa tsanani. To sai suka ce wanda duk ya fito ruwa ya masa duka ya jika masa tufafi, idan ka ce ya dawo ka sa masa haraji, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Amma wanda dan ya fi ya taba shi sai ka ce ya dawo baka sa masa haraji ba. Don haka idan ka hada sallah a irin wannan to baka kai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada ba, don shi bai yi ba sai da aka kai halin arada Allah ya urija ummatahu. Jama'a an fahimci wannan da kyau. Don haka fiqh yana kan ku malamai da ladanai, ku yi ittifaki ku fahimci wannan fiqhun da kanku, kar ku rinka bari mamun ku su juya ku, ko wani baya so a hada. Idan kun ga ya kai wannan haddin ya bullu siyam, ku hada sallah, in ya ga dama ya bi, in bai ga dama ya bi ba, dama an ce ya halatta ne ba a ce ya zama dole ba. Kuma don bai bi ka sallah ba yanzu don ka hada ba zai hana ai ya zo ya bi ka asuba ba, lokacin ba a ruwa shi kenan sai ka hada abinka. Amma idan ka ga ba a kai abin da za a hada ba, kai ne liman, karka bi na jama'a suna so a hada, ko kaga waɗansu ana yin isha din ma sai su miƙe suna jira ya ladan, ko suna jin haushin ka kai an lakara maka wannan bai son hadawa, ba ruwanka da su, saboda idan Allah ya zo tambayar amanar sallan ba su za a tambaya ba, kai za a tambaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imamu damin wal mu'adhdhin mu'taman. Duk liman yana da lamunin sallar mamunsa, sai Allah ya tambaye ka bayan sallarka sai ce ya ka bata sallanka kuma ka bata na mamunka. Don haka duk limamin da ya sakaci ya hada sallah dalili bai kai ba, shi Allah zai kama. Idan kana jin tsoron wannan sai sa ba ruwanka da abin da mutane suka ce yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada sallah a ruwa, irin sa zaka yi la'akari da shi, shine ruwan da yake jika mutane. Jama'a an fahimta? Allah ya sa mu gane wannan. To matsala ta gaba akan wannan na ruwan sama shine wato da yaushe ne ake yi. Ana iya yin jam'u taqdim, ana iya yin jam'u ta'khir, ana iya yin jam'u suri. Amma jam'u taqdim yafi. Jam'u taqdim nace muku shine a farkon magariba. Jam'u suri shine a tsakiya. Jam'u ta'khir shine a ƙarshe. To akwai sabanin malaman ne, malikiya sun fi so a jam'u suri. In aka zo masallaci sai a zauna a jira, in aka kiran sallah kar a fara sai an dan kai gaba, sai a matso da isha kusa, a matsa da magariba gaba, sai a haɗu a tsakiya, shine jam'u suri. Kuna fahimta? Shafi'iyya ko sun so a yi jam'u ta'khir, a zauna a jira kar a yi magariba sai isha ta yi, saboda tun da suka fito kan ai sallah suka zo su zauna su jira, sai lokacin isha yayi sai a kira sai a yi isha sai kowa ya tafi, kaga an huta. So da kana yin musu magariba ka tsaya za su watse ko ba za su dawo isha ba, to ka rike su sai an zo isha sai ka sallame su. Malikiya kuma ai Hanabila suka ce a tunda su riga sun zo kuma an ba da daman jam'in nan ko taqdim ko ta'khir ko suri, in dai saukin kake so kai kuma ruksa aka ce, kuma arada Allah ya urija ummatahu, ai ka musu su yi watse. Idan ka jira ai ka kawo mutane haraji. Na fata an fahimta. Duk wanda zai zo magariba sai ka rike shi sai ya kai isha. To ai gara kai magariban ka barke je wani uzurin daga baya ka ce ka dawo isha. Ina fata an fahimta. Ba kowa ne zo da niyyar ya jira ba, don haka kayi a jam'u taqdim, wannan masaban ta fi karfi. Muna fahimta da kyau ko? Duk ba muna zaben kawai masaba bane, muna zaben wanne ne yafi kusa da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da manufar shari'a ita ce nafiyul haraj, a cire takurawa mutane. To idan suka zo kuma kace a zauna yanda kuke kallo nan, kuma za riga an yi kiran magariba, ina kallon ku kuna kallo na, kuma an kyata da sallah ana jira sai isha ta yi, ai na takura muku. Sannan saukin da ake son ba a samu ba, don haka sai kai wa mutane jam'u taqdim. Ana kiran sallar magariba inda mutane sun haɗu sai a yi
don ka dan jira kafin wasu su yi alola kafin wasu su fito wannan ba matsala, amma ba ka jinkirta ka kai ce sai ka kai har isha ba. Jama'a mun fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce idan aka zo haɗa sallah sakamakon wato ruwan sama din nan, shin ruwan saman kadai shine dalili ko kuma abin da ke da alaka da ruwan sama ma zai iya shiga ciki? Abin da zai zo a cikin hadisi shine talikin Imam Malik shine min gairi khawfin wala matar, ruwa yace. Haka Imam Shafi'i yace matar, ruwa. Haka aikin Abubakar da Umar aka ce sun yi jam'i fil matar, a ruwa. To shin tunda ruwa uzuri ne, akwai abin da ke da alaka da ruwa da shi ma zai iya zama madadin ruwa? Malikiya suka ce akwai, har guda uku. Shafi'iya suka ce babu ko ɗaya, ruwa kawai. Hanabila suka ce suna tare da Malikiya a wani, ba su tare da su a wani. Abin da Malikiya suka fi faɗaɗawa, don Malikiya ta fi kowace masaba faɗi a maganar haɗa sallah. Malikiya suka ce ana iya haɗawa lil matsaril waqi' wa lil matsaril mutawaqqa, da ruwan da ke zuba da ruwan da ake tsammanin sa. Ruwan da ke zuba shine ana cikin ruwa yanzu sai a haɗa sallah. Ruwan da ake tsammanin sa shine ga hadiri, saura ayi ne ayi ruwa. Sai suka ce duk abin da yaqini yake jawowa, ai galabatu zanni ma yana iya jawowa. Duk wanda ya ga hadiri ya san ba yi hadiri a banza ba, me za a yi? Ruwa. Kuma ka'ida ce fiqhiyya, galabatu zanni tunazzalu manzilatal yaqin. Kyakkyawan zato yana daidai da yaqini. Suka ce kuma waɗanda aka fara ruwa yanzu ka musu jam'i suka tafi, me yasa ka musu? Ka musu ne saboda su samu sauki ba sai sun dawo isha ba. Suka ce idan akwai hadiri a sama sai aka yi sallan magariba, sai baka haɗa sallah irin yadda ka haɗa lokacin da ake ruwa ba, kuma kayi ne saboda a kawo sauki wa mamu akan sallar isha. Wane ne ya fi bukatar sauki wa sallar isha tsakanin ruwan da ba a fara ba za a fara yanzu da kuma ruwan da aka riga aka fara? Wa fi bukatar sauki wa isha? Wanda aka ga yanzu za a fara don ba a san yaushe za a gawa, amma wanda aka fara za a iya cewa kafin isha din za a ɗauke, amma aka haɗa. To wanda ba a riga an fara ba fa shi ya fi bukatar ma a haɗa. Wannan shine dalilin Malikiya na al-matarul mutawaqqa. Kuna fahimta? Madhabar Shafi'iyya suka ce, dan Malikiya suka kara da na uku shine al-wahlu wa zulmatu, duhu da tabo. Ba wai duhu yana zaman kansa, tabo yana zaman kansa ba, shine a samu duhu da tabo. Tabo shine an yi ruwa wuri yayi cabi, in ka taka wuri kafarka tana nutsewa, ko za ka iya zamewa ka faɗi. Kaga wannan akwai wahala. Sannan kuma akwai duhu ta yadda ba za ka iya ganin gabanka ba, balle ka gane ina ne cafi yake inda zaka zame. Idan duhu ne zalla amma wuri bai caɓe ba, ba za ka haɗa ba, saboda ba za ka faɗi ba ai ko da a duhu ne, don babu abin da zai zamar da kai. Idan cafi ne zalla amma akwai hasken farin wata, sai suka ce ba za ka haɗa ba, don za ka ga inda za ka tsallaka. Kuna fahimta? Za ka sai an samu duhu da mene da caɓi. Hanabila suna tare da su a duhu da caɓi, amma ba sa tare da su a maganar almatarul mutawaqqa, ruwan da ake tsammanin sa don hadiri ba za a haɗa sallah. Hanafiya a Shafi'iyya kuma dama tuntunin suka ce su ba su yadda ba, ruwa kadai, banda almatarul mutawaqqa, banda kuma alwahlu wa zulma. Wanne ne ya fi rinjaye a cikin waɗannan? Wanda kuka zaɓa? Wanda ya fi rinjaye a cikin wannan gaba ɗaya shine mazhabar Shafi'iyya, saboda mazhabar Shafi'iyya ta fi dacewa da halin da muke ciki a yanzu, kuma ta fi kama da hadisin da shi ne yasa muke haɗa sallah saboda ruwan sama. Mazhabar Malikiyya da mazhabar Hanabila da suka ce alwahlu wa zulmatu, shafi na tabo da duhu. Don Allah muna da wannan matsalar yanzu? Wane ne a cikin mu yanzu anan idan ya fito zai zo sallah bai da halin tocila saboda ana duhu?
bai da halin wayan da zai haska, bai da halin haske kenan, sannan kuma ake cabin da babu kwalta, babu siminti, babu wani ne har ka isa masallaci zaka iya fadawa a kwatabi, zaka iya fadawa a rami, zaka iya zamewa ka shiga cikin kwari. Muna da irin wannan tsakani da Allah. Don haka lokacin da suka rubuta wannan malaman fiqhu a zamanin su ba su da ci gaba irin na zamanin mu, don haka sun faɗi halin da suke ciki ne don su sauƙaƙa wa mutanen su. Kar mu dogara da abin da mu bamu da laluransa mu je wajen Allah kuma bamu da abin da za mu faɗa. Wannan sallar amana ce, azima ce. Don haka ba za ka kawo mutane ruksan haɗa sallah ba sai in ka samu dalili mai ƙarfi. Ko a cikin ƙauyuka ne, babu ƙauyen da babu waya yanzu, kuma kashi 90 cikin 100 na waya a yanzu suna da tocila. Don haka sannan a ƙauyuka kuma an ba yawan tocila in ma babu waya sama da birni. Don haka waye zai zo masallacin shi ba zai iya haskawa ya gane inda ba zai faɗa kar ya faɗa a ruwa. Don haka alwahlu wa zulmatu bai taso ba a tsakanin mu. Kuna fahimta? Sannan abu na gaba shine, don haka dai malikiya da hanabila anan sai dai su yi haƙuri. Malikiya kuma da tace hadda al-matsarul mutawakka, ruwan sama wanda ake tsammani saboda hadari. Zaka iya cewa kwarai daga sai in za a amfani da kwakwalwa ne, a hada saboda hadari, saboda kyautata zato yana daidai da yaqini ai. To amma shin kyautata zaton hadari tsakani da Allah ya kai yanda za a iya ajiye shi a matsayin yaqini a wajen mu? Ana iya samun a ga hadiri amma hadirin ya wace ba a yi ruwa ba? Ana samu ɗaya kenan. Ana iya samun hadari a yi ruwa amma ruwan wanda bai kai a jam'i ba, sai zama an yi ɗan yayyafin da bai kai ya bullusu ya ba, ana samu. To waɗannan hali guda biyu sun sa akwai shakka. Sallah kuma bai kamata ka yi ta da shakka ba, tunda ana magana akan azima ne, ga lokacin sai isha ta yi. Yanzu kuma baka da tabbas in ka karɓi ruksa a hannunka ka zo ka ce za ka haɗa wa mutane sallah, kar ka haɗa sai ka ga ana ruwa. Dalili na biyu shine hadisin da ya ba mu dama mu haɗa sallah, ruwa ya ce. Saboda sai riwayar ta Abdullahi bin Abbas shine min gairi khawfin wala matar, ba tare da tsoro ba kuma ba tare da ruwa ba, ruwa ya ce. Hadiri kuma ba ruwa bane. Kuma Abdullahi bin Abbas yana jin larabcin da in akwai hadda hadiri da zai faɗa, sai bai faɗa ba ya ce ruwa. Sannan an ce mana Abubakar da Umar kuma sun ci gaba da yi, aka ce kana yajma'ani fil matar, suna haɗawa idan ana ruwa, ba a ce mana suna haɗawa idan ana tsammanin ruwa ba. Kuna fahimta? Sannan idan ka ce, sai mu koma da baya, mun yarda wa marar lafiya ya haɗa sallah ɗazu, haka ne? Muka bar malikiya a baya muka yarda. Idan ka yarda hadiri da ake tsammanin ruwa ya sa ka haɗa sallah, to wanda sauro ya cije shi yana tsammanin malaria shi ba ya hana sai fara haɗawa, saboda galibi idan sauro ya cije ka ne ake malaria, amma ana iya samun sauro ya cije ka baka yi malaria ba, kamar yadda ake iya samun hadiri ya watse ba a yi ruwa ba. To duk wanda ya haɗa sallah saboda hadiri, to idan sauro ya cije shi ma ya fara haɗa sallah tun da ya rashin lafiya ba. Sannan matar da take tsammani istihala zai zo mata, tun ba ta fara istihala ba ta fara haɗa sallah, za ka ce haka? Tun da baka ce haka ba me yasa za ka ce akan ruwan sama? Da wanda aka yi hadiri za a yi ruwa yana ji kai to ai za a yi ruwan, da wanda ya daura jakkansa a mota har an yi ci za a tashi, ana ce malam shigo mana za mu tashi, wanne ne fi tabbas a ciki? Da mai tabbas in za a yi tafiya har an kunna mota an fara tafiya a tsaya a gidan mai ana shan mai za a ci gaba, da wanda aka yi hadiri wanne ne yafi nasa yafi alaman tabbas? Kun yarda da cewa matafiyin an tsaya a gidan man garin su zai hada sallah? Ina ce sai an shiga tafiyan an fara tafiya, to me yasa mai hadiri shi za ku ce shi a hada su ba garuwa ba? Idan ka ce mai hadiri ya hada, to ya kamata wanda zai yi tafiya ma yana daura niyan tafiya kawai ya fara hada sallah tun daga garin su. Duk duniya ko ba malamin da ya faɗi haka. Kamar yadda ba malamin da ya ce ka karya azumin ka tun kana gida, yanzu don kawai ka san za ka yi tafiya gobe sai ka ce to gobe zan yi tafiya don haka ba zan yi azumi ba. In ka karya azumi da gangan, sai ka fara tafiyan ne kaga an tafi sai ka karya azumi, amma ka tashi da niyyar azumi. Ba a fara kasar sai an bar gari
ba a fara karya azumi a matafi sai an bar gari, don haka ko ba a yin jam'i sai an garuwa. An fahimci wannan da kyau a cikin kenan. Don haka dan Allah ina kira duk limaman da suke hada sallah saboda hadari su janye har sai sun fara hada sallah saboda za su yi tafiya tun ba su fara tafiyan ba, kako ba za su yi haka ba. Allah ya sa mu gane. Fa'ida ta gaba ita ce idan aka zo hada sallah tsakanin wato sallan da ake hadawa ya ake yi, shin za a yi kiran sallah biyu da iqama biyu ko za a yi kiran sallah daya da iqama daya? Malikiya suka ce kowace tana da kiran sallah saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza hadaratis salatu falyu'addin ahadukum, idan aka zo sallah ɗayan ku ya kira sallah. Zaka kowace sallah tana da kiran sallah. Idan aka tashi sai a yi kiran sallar magariba sai a yi sallama, sai a tashi sai a yi kiran sallar isha, amma a yi ta wannan cikin masallaci kadai banda na waje, sai a tashi a yi iqama. Shafi'iyya da Hanabila suka ce a'a, fa idza hadaratis salatu, idan lokacin sallah yayi, ai yanzu lokacin azhar da la'asar ne, ai yanzu lokacin magariba da isha ne, don kiran sallah ɗaya zamu yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yace idan lokacin sallah yayi, ai lokacin isha bai yi ba, don haka ya zaka kiran sallar isha? Kuna gane magana? Don haka kiran sallar da kai na magariba ta ishi magariba da isha, wannan zancen ya fi karfi. Don haka idan aka yi kiran sallah guda ɗaya wadatar, ana tashi sai dai a tada iqama kawai a yi magariba, ana tashi sai a yi iqama sai a yi isha. Amma wanda ya hada magariba da isha su ma duka yi musu iqama ba za ka ce yayi laifi ba, sai dai wanda yafi shine a yi kiran sallah daya da iqama biyu. Haka kuma yazo a hadisi bi adani wahidin wa iqamataini, kiran sallah daya da iqama biyu, haka aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Jama'a an fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce idan aka zo hada sallah sai ya zamana wato ka samu an hada sallah a nan masallacin, kai kuma baka gamsu ba za a hada, to kana iya ka bi sallan amma da niyyar nafila. Duk wanda ya bi isha bai gamsu ba to sallansa ba ta yi ba, daga baya sai ya sake. Amma idan ka ji ka gamsu da dalilin da duk abin da muka faɗan nan, to sai ka bi hankalinka a kwance. Idan bai maka ba to in kai idan lokaci yayi sai ka cika, in ka ga dama kuma ka fita baka yi laifi ba. Amma idan fitarka zai jawo wargajewar masallaci to karka fita, sai ka bari a yi daga baya sai kai karantar da limamin ka masa nasiha ya gyara. Amma kai idan babba ne yadda in ka fita zai sa masallacin a rena limamin to karka yi haka. Jama'a muna fahimtar wannan? Idan kuma ka gamsu cewa a cika duk abin da na faɗan da ya tabbata, kaga komai ya cika amma limamin ka ya taurin kai ya ci shi ba zai haɗa ba, shi ba ruwansa, ko kuma ka bi dan hanafiya shi da ma bai haɗawa. Kuna fahimta? Da kai da ɗan uwanka ku kuma kun gamsu cewa ya halatta a haɗa, kuma ya kai yadda za a haɗa, liman kuma ya ƙi haɗa. Shin ya halatta yana gamawa ku tashi ku yi isha? Ya halatta. Kuna fahimta? Abin da ya halatta mata a matsayinsa na liman na ruksa ya ƙi yi, to kai an baka dama kai ma ka zama liman din, amma ba za ka iya yi kai kadai ba, saboda jam'in da ake yi a ruwan sama ana yin sa ne saboda dalilin salatul jama'a. Don haka idan ba salatul jama'a za a yi ba, idan ka zo ka samu ana isha, kuna fahimta, sai ka bi su isha, ko kuma sai ka yi magariba kafin ka yi isha sai ka samu an gama, kai ba za ka haɗa sallah ba, saboda ai gida za ka koma. In ka samu wani da shi ma ya zo masallaci sai ku haɗa, amma in kai ɗaya ne ba a haɗa sallah mutum ɗaya, kamar yadda ba a haɗawa a gida kai da matanka. Dama ana magana akan fitowa sallah ne ai, to gida kai za ka koma, don ka koma ka yi isha ɗinka akan lokaci. Fa'ida ta gaba, idan limaminka ya ƙi haɗawa, yana yin sallama sai ka ji wasu su kuma makwabtan a wani masallaci su kuma suna haɗawa, kuma ga dalili da gaske ana ruwa, ya halatta ka bi wannan mangariba ka je ka bi wancan kuma isha ɗaya ya halatta, to jam'i duka jam'i ne. Kuna fahimtar wannan? Ba dole sai liman ɗaya ba.
amma fa na ce muku sai ka gamsu da dalilin da duka muka faɗan nan fa tsakaninka da Allah ya kai abin da zai sa ka haɗa, to idan ka bi wannan sai ka je ka bi wancan. An fahimta da kyau. Sai fa'ida ta kusa da ƙarshe akan maganar ruwa. Shi wannan ruwan saman wace sallah da wace sallah ake haɗawa? Magariba da isha ne ko kuma hadda azhar da la'asar, kai hadda ma juma'a da la'asar, ko ban da su? Da mazhabar malikiya da mazhabar hanabila, a malikiya dai musamman suka ce ba a haɗawa sai sallar magariba da isha kadai, in dai ruwan saman tafiya da sauransu har da azhar da la'asar, amma ruwa sai dai magariba da isha. Menene dalilin ku? Suka ce dalilin mu shine uzirin ruwan sama gaskiya yana da alaka da dare ne, amma uzirin ruwan sama bai da alaka da rana. Sannan kuma yalwan lokaci tsakanin azhar da la'asar ya fi yawa sama da yalwan lokaci tsakanin magariba da isha. Ana yin magariba za a dawo isha, amma azhar in aka yi akwai dogon lokaci. Baka ruwan da kaga ana yi din nan lokacin da ake azhar ko dai ya kare ko ya rabu. A fara ruwa tun daga azhar a ci gaba har zuwa la'asar, a kasa fitowa la'asar, da kuma a fara ruwa lokacin azhar a gama kafin la'asar, wanne ne fi yawa a galibi? Ko dai a gama ko kuma ya sauki ta yadda za a iya fitowa ya rabu daga matsayin ya bullu siya, sai zama lokacin la'asar ya fi ake yi. Sai suka ce mu kuma za mu yi aiki ne da galibi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama an ce yayi ne alada Allah yusrija ummatahu, yayi ne don kare ka mana haraj. Suka ce menene haraj din a cikin azhar da la'asar? Ai haraj din yana cikin magariba da isha ne. Wannan shine mataban malikiya. Kuna fahimta? Amma wasu malaman shafi'iyya kenan da kuma a cikin mataban malikiyan al-imamu asban al-imamu ashab daga cikin almajiran imamu malik ashab yace a'a, duk abin da yasa aka hada tsakanin azhar da magariba da isha to shine zai sa a hada tsakanin azhar da la'asar. Yace in ba haka ba ma hadisi ɗaya ne fa yazo, yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada azhar da la'asar, ya hada magariba da isha ba tare da tsoro ba tare da tafiya ba. Imamu Malik sai yace ina tsammani a halin ruwa ne. Yace to ya zaka da magariba da isha ka bar azhar da la'asar duk da su ya fara faɗa? In dai ka ce ina tsammani ruwa ne, to ai ya kamata ka ce kuma ina gani azhar da la'asar ya fara yi daga baya hada magariba da isha. Don haka hadisin dai ya zo da azhar da la'asar kafin ya zo da magariba da isha. Kuna fahimta? To ni a fahimta ka azhar da la'asar yana iya zama dalilin da zai iya a haɗa sallah, amma akwai sharuɗa. Sharaɗi na farko shine ruwan nan ya zama yana da ƙarfin da akwai tsammanin cewa za a ci gaba har zuwa la'asar. Ana gane tsammanin har zuwa la'asar ne yanayin garin ku. In aka fara ruwa shi ruwan ku yana daɗewa, saboda na ce muku ai kowane liman zai lura da yanayin da ya samu kansa a cikin. Shin a garin ku idan aka fara ruwa yakan daɗe daga azahar har ya kai la'asar, ko kuma ba haka ake yi ba? Na biyu, shin laluran da ake samu idan ana magariba da isha ana ruwan sama, ana samun irin wannan laluran a azhar da la'asar? Bi ma'ana, shin mutanen ka suna da leman da za su iya fitowa? Tunda duk magana ana magana kar ka sha wahalan fitowa la'asar ne, ko kar a hana mutane fitowa la'asar. Shin mutane suna da lema? Shin ma mutane suna da motoci wanda ba su ba bukatar lema? Shin mutanen gidajensu duka a jikin masallaci yake? Shin wannan masallacin da cikin kasuwa ne ta yadda kowa ya sauko daga shagonsa an yi azahar kuma zai sake saukowa a yi la'asar kuma ka ce a hada? Na fata addu'a na fahimta. Ko kuma masallacin yana nesa, gidajen mutane da shagunansu yana nesa ta yadda kana tsammani yadda suka zo azahar ba za su iya dawowa la'asar ba, to ya rage gare ka. Idan lalurar da ta sa aka hada magariba da isha akwai irin ta azahar da la'asar, sai ka hada wa mutane ba kai laifi ba. Idan lalurar da ta sa aka hada magariba da isha irin ta ne a tsakanin yau gashi ana sallar juma'a kuma zai ci gaba har zuwa la'asar, sai ka hada bayan sallar juma'a, duk ba kai laifi ba. Ina fata an fahimta, saboda hadisin ya zo azhar da la'asar, juma'a kuma ita ce madadin azhar, da dai zo magariba da isha. Don ka bar ka zaɓi magariba da isha kadai ba, ka bar azhar da la'asar matukar akwai bukata. Amma gaskiya
inda za ka yi amfani da fiqhun bisa yadda hadisin ya zo a irin yanayin mu na yanzu, dalilin da zai sa in haɗa azhar da la'asar a irin yanayin wurin mu zai yi wahala ya iya samu nani. Na fata an fahimta. Dalilai na guda uku. Na farko, wannan haɗawan ya halatta ne dama ba wai ya kamata bane. Allah ba zai tambaye ni me yasa baka haɗa ba, amma in na haɗa Allah zai tambaye ni. To Allah yana tambaya na akan magariba da isha, zan yi sauri in bada amsa, amma azhar da la'asar sai na dan tsaya ina dubawa ni kaina. Dalili na biyu shine yanayin mu anan ba yanayi ne wanda ake yin ruwa mai tsananin da wato zai sa mutane su cutu da rana idan sun fito ba. Sannan ruwan mu baya tsayin da za a sa, idan aka samu irin lokacin da ake ruwa za ga ruwan da za a yi kwana biyu ana ruwa, kwana uku, ka zo na yana fitowa azhar, wanda ba kowa ne zai iya fitowa azhar din nan. To ana fitowa sai ka hada musu azhar da la'asar, amma in ba irin wannan bani ba zan hada sallah ba. Jama'a na fahimta? Ballantana kuma juma'a da la'asar wanda take madadin azhar da la'asar. To haka ba na ganin laifin wanda ya hada azhar da la'asar idan uzuri ya cika, amma kuma na fi ganin daidai din wanda yake hadawa saboda ruksa ce ba azima ba. Ku yi sallan azhar kuma ku dawo sallan la'asar, wannan shi yafi, saboda shi ne al'asulu, domin al'asulu shi ne inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Jama'a an fahimci wannan fiqhun da kyau. To ina tsammani matsalolin da suke da alaka da ruwan sama sun zo kusan karshe. Shin ana bukatar niyyar jam'i ko ba a bukata? Ba a bukatar niyyar jam'i bisa zance mafi rinjaye. A matsayin malikiya dole sai da niyya, tun daga lokacin da aka fara magariba sai kai liman kayi niyyar, saboda lokacin an fara ruwan sai kai niyyar cewa za a hada. Amma idan ba a fara ruwa ba kuma ba alamansa, sai bayan an fara mangariba ya tafi ruwa sha, to ba za a hada ba saboda da ba kai niyya ba. Amma zancen da ya birin jaye shi ne niyya koyaushe ana iya yin ta. Ai ba niyyar wannan sallar bane, wancan sallar ce dama ake magana, wannan kayan a lokacin da za a yi, haka ba bukatar niyya a cikin ta. Sallar da za su zo daga baya ana yin assalamu alaikum ta aka ji ruwa sha, sai a tashi a hada isha, shikenan a lokacin da niyyar ta zo, saboda niyyar sallar mangariba tana da alaka da ta isha ne. Yanzu in niyyar magariba Allahu akbar da nazo isha ko bayan an yi sallama ita ban bata niyya ba, wancan niyyar ta wadatar. Ba shi kaga niyoyin su daban ne, don haka ka gama magariba sai niyyar jam'i yazo babu laifi. An fahimci wannan da kyau. Haka kuma idan aka idar da sallah, an fara sallah sai aka ga ruwa dan kadan ne, kace jama'a ba za mu hada ba, sai da aka fara ka ji sha ka ce ya yi sallah ka ce jama'a za mu hada, shikenan sai ka canja da kai niyya ka fata. Ko kuma yawa shi ta malamai suka ce idan ana ruwa da mangariba sha ana yin sallama ka ji an daina ruwa, to sai ka fata hada ko da kai niyya, saboda niyyar da aka yi saboda magariba aka yi ko saboda isha. Saboda isha kuma yanzu za a yi ta ana ruwa, ba a ruwa da aka karkai ruwan ba na magariban bane, ruwan na waye na ishan ne, to an daina ruwa da aka kai ma sai a fata. Ko da ka ce mutane za a yi, ana yin sallama ya kace jama'a ku watsi, wanda ya ji haushi ya tashi ya hada shi, ya san abin da zai gawa Allah. Kun fahimta ko? Ina gani matsalolin da zan iya tunawa kenan akan ruwan sama da su ne ko muka cika. Abu na karshe ai sai na faɗi na karshen nan shine al'azarul ukhra, uzurori waɗanda ba na ruwan sama ba, ba ciwo ba, ba istihala ba, ba tafiya ba, ba kuma arfa ba, ba ruwan sama ba. Uzuri mai zaman kansa shin yana iya sa a haɗa sallah ko ba ya iya sa? To mataban Hanabila ita ce ta yi faɗi a nan ita kuma ta ce kankara idan garin ku ana suno yana iya sa ba. A ci abin da muka faɗa akwai suno, idan kuna da volcano ruwa a zananin zafi da yasa ana aman wuta na dutse a garin ku, yana ci abin da muka faɗa ana iya haɗawa. Ana fahimta? Kai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yace duk abin da ya zama uzuri ne da zai iya hana mutum ya yi sallar azhar ya zai sallar la'asar kowanne a cikin lokacinta cikin nutsuwa, to ya halatta ya hada. Don haka idan likita ya zo zai fara tiyata karfe 1 rana, kuma wannan tiyata za ta yi awa 5 ana yi, yaushe zai azhar kuma yaushe zai je la'asar? Sai suka ce tun kafin karfe 1 yayi ana yin sallar azhar a masallaci sai tashi ya la'asar dinsa sai su ga tiyata, sai ta yin tiyatarsa. Wannan uzuri ne ko ba uzuri ba, saboda ceton rai zai yi. Da aka yarda mara lafiya ya hada, wanda zai ceci mara lafiyan fa shi ma sai ya hada.
kuna fahimta da kyau? Mutumin da aka zo za a yi masa allurar bacci, wanda idan ya fara bacci yanzu daga kan bayan azahar sai bayan rana ta faɗi kafin ya tashi, sai aka ce in aka muku wannan allura ba za ka tashi ba sai bayan mangariba. Yanzu kuma lokacin azahar sai ya yi azahar da la'akar ɗinsa sai a danna masa allura. Idan ya tashi da daddare kuma sai ya yi ne magariba da isha duk lokacin su sai ya yi wa magariba da isha kuma jam'u ta akhir. Na fata an fahimci wannan. To duk wanda yake da uzuri makamancin irin wannan, Sheikhul Islam ya ce wanda yake da ciwon bacci ya taru masa, ana samun irin wannan a direbobin jirgin sama, ana iya samu a direbobin motoci, wanda zai iya yin tafiya na awa 10 bai yi bacci ba. Ana iya tashi a jirgin sama a yi awa 10 ana sama ba a sauka ba. Direban ya yi sai bacci bai sai yi ba, amma in aka dan tsaya yana da daman da zai yi dan baccin sa kafin ya sake dauko lodi ya dawo. Sai aka bashi dama ya yi bacci, kuma yanzu karfe 1 ne. Don Allah tun da gobe zai sake juyawa, baccin awa nawa ya kamata ya yi? A madadin baccin daren sa, kaga dole ya kai har dare yana bacci kenan. To wannan mutum sai azhar da la'asar ya kwanta abin sai ta baccin sa, Allah ya bashi dama. Wannan uzuri ne ko ba uzuri ba? Da shi da mai ruwan sama wanne ne ma fi dama dama? Mai ruwan sama ma ya fi dama dama. Haka wannan shine al'azarul ukhra, kuma ina ji da wannan ne muka zo kan inda zamu tsaya. Mun samu darasi kenan na kusan awa 1 da rabi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba